Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau muna tafi da wani magani daga cikin Alkur'ani mai girma. Wato maganin ciwon ido da izinin Allah. Ana karanta aya ta 69 daga cikin suratul Yasin ƙafa 70 sannan mutum sai ya shafa a idonsa. Amma ga ayan nan za mu gani yanzu. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. Ita ne ayan da ake karanta insha Allah. In mutum ya karanta insha Allah za a dace, za kuma a samu biyan bukata sai Allah ta'ala ya sa a dace. Sannan don Allah muna roƙon idan kai farkon zuwanka ne wannan channel din da ka danna mana alamar subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar liking, sannan kuma ku sharing. Mun gode. Allah ta'ala ya sa mu dace. Amin.